alaikum. Muna fatan dai lafiya. Babanmu ya mutu, mun zama marayu. An ce babu maraya sai rago. Mun zabura, mun noma gonar da babanmu ya ba mana na gado. Amma abin da muka samu mu hudu, gaba ɗaya bai fi abincin mutum biyu ba. An ce ba mu saka taki ba ne. Noman da ba a sa taki ba a samun komai. Mun sayar da dukkanin abin da muka mallaka. Mun sayi taki. A maimakon gonar da ya haɓaka, sai ya naƙasa. An ce ba mai amfani da takin boko fertilizer ba ne. Domin shi ne takin da idan kai amfani da shi a ƙaramar gona ake iya bada amfanin gonan da ya fi na babban gona. Mun sai da rabin gonarmu mun zo da kuɗi isasshe domin mu ma a ba mu boko fertilizer domin sunan ya canja daga marayu. Ina fatan za mu samu boko fertilizer. Ba za a ce mana an wawashe shi ba. Shi boko fertilizer bai taɓa yankewa ba. Kuma muna da shi kala-kala. Kuma sunan shi ma bunƙasar gona. Alhamdulillah. Yaya da kaka zan ƙara aure. Ni kuma zan ƙara yaya. Boko fertilizer hanyar haɓaka gona da kuma haɓaka arzikinku. Boko fertilizer akwai ire-irensu kamar NPK 2010-10 Special, 2010-5, 15-15 Special, 27-13-13, Special Maize Blends da sauransu. Suna da takin zamani na masara, shinkafa, dawa, maiwa, gero. Yana nan a Kuntire kan titin zuwa Ungogo number 61 Kano State. Lambar waya 070 3569 7939. Gidan sarauta gidan sarauta gidan sarauta gidan sarauta gidan sarauta
ba za ka iya ba ka bari in je in bude masa. A karki da an binta biki san yadda ake yi ba. Wannan mutumin ya maimaita kenan. Sannu baba. Baka dai ji ciwo ba ko? Sannu. To ko in je in rufe bari in je in bude maka kawai baba. Kai, baka jin magana ko? Jiya baya ce ban yi ma ba. Ka daina bari in daɗe ina ta yin wani baka zo ka buɗe ba. Kai haƙuri. Wallahi cikina ne ba na jin daɗi. Yanzu ma na sha magani. Da ba ka jin daɗi ya kamata ka ji daɗi. Shekaru sun ja, za a biya ka kuɗin da aikin da ka yi. Ka je ka huta tun da ka gaji. Kai haƙuri, wallahi zan iya. Zan iya wallahi. Waɗansu 10 kullum sai ka ce min za ka iya. Na ce za a biya ka kuɗin aikin ka je ka huta. Bintu, me kika yi haka? Haba baba a gaba na fa yake ci maka mutunci ya daga hannu ya mare ka. Ce kika mare ni? Ni ce na mare ka saboda a gaba na ka mari mahaifina ka tozarta mahaifina kuma na dauki wannan koda zai zama silar rayuwa ta ne. Hajiya! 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 Na'am. Lafiya? Yanzu ki Me ya faru? Kaka. Ina yake? Kai! Me za ka yi? Me za ka yi? Kashe ta zan yi. Ka kashe ta? Ba ka da hankali? Ko ƙwaro ba zan bari a idona ka kashe shi ba. Da yake kai jahili ne baka san darajar rai ba. Jaba. Wannan yarinya ce ba ta mare ni. Mare na ta ba. Malam Salu, ja ƴarka ku bar gidan. Sai na kashe ta. Ja ta. Muje. Ba ni wukar. Na ce, muje. Muje ciki. Muje. Hariya ba akai. Mace ce ba ta mare. Muje na ce. Muje. Wallahi ƙarya ne wallahi. Ba zan ɗauki wulaƙanci ba wallahi. Ba zan iya ɗaukar wani a ce ɗana mace ta ɗaga hannu ta mare shi, macen ma kuma wai 'yar talaka. Kuma kwai ki zo ki wani tsaya ki wani ana ne yin hukunci. Ko yanzu da a ce a waje aka yi min haka da mutane da tuni wani ya bidiyo an saka ni a TikTok. Da kima ta tabu wanda da haka ta faru. I'll definitely commit suicide. Kai. Wai dan Allah Amina me isa baki bari yaran nan ya dauki fansa? Alhaji, so kake bari ya kisan kai? Kaga yadda yaron na ya dunkule hannu ya nufi mutanen nan? Inda na kyale shi wallahi duk wanda ya nosa sai dai asibiti. Na kace ba kai azumi zan 60 120 ba. Me zan? Idan ma ka kashe sai me? Dan ka kashe dan talaka. Tattalin arzikin ƙasa ne zai ruguje ko a'a hannun jarin wani kamfani ne zai yi ƙasa. A'a,
talakan me mutumin da yau fa idan ma buge ta ta mutu talakan da idan ma ya mutu yau gaba ɗaya a ƙofar gidansa ba ka samun mutum 7 'yan zaman bakoki daidai mai zama yi masa kuka ko jimami bai da shi. Wataƙila kuma darajar talakan a gurin Allah ta fi ta masu kuɗin duk duniya. Kyaki. Wallahi Amina, in baccin kike kika kula da yaron nan har ya girma da irin ƙaunar da kike nuna masa, wallahi sai kin bar gidan nan yau. Allah ki jira gaya miki. Lokacin da zan je ne masu hukunci sani na je sai ki bi ni ki hana ni. Wallahi ba zan haƙura ba sina hannun dinsu. Idan ma ka bar ta kai kaso wallahi in ka kyale ta. Wa zai da wulakanci? Haba Bintu, me yasa zaki je ki aikata wannan danyen aikin? Haba umma, ke ma kin san ba zan iya gani ana cin mutuncin iyayena a gabana ba, na gummace ne jihadi ne ko da zan rasa raina. Kin yi min daidai ya Bintu, ko ni ne haka zan yi. Allah ya kare mu, umma ni dai a tsorata nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a ina za mu buya, ina za mu shiga? Kinga, kwantar da hankalinki. Ba inda za mu je muna nan. Da abin da za su yi mana sun daɗe ba su ba. Bintu? Na'am baba. Allah ya miki albarka. Amin. Kwantar da hankalinki shiga ciki. Yanyi wannan ta kwata mai yanci. Yanzu irin wannan 'ya'yan mata kamar Bintu ba su bi irin wannan ɗan nashi kaka su dubu ba. Haka ne. Kwantar da hankalinku ku je ku ci gaba da harkokin gaba. Ina mutanen tafi ne. Ka. Ya kusa sa da Allah ya sa mu dace. Kai, ka ga yadda idan ka yi zakuwa? To da ya kace so. Gaskiya ne. Da ka sanya zuciyata take da baka yi nan magana ba. Ai daga na gama hukunta mutanen can, haka nake so in ci gaba da kasance. Amma gaskiya mutanen nan sun taro masu fa. Ba ƙaramin masu ba fa. Wai yarinya wai mari fa. Mari fa. Aba da Allah, ina laifin ma irin dan dukan kirjin nan irin azin kawai ana ta, amma mari ai mace ko ita ce da naristan gariyan mai dragon wallahi ba ta isa ta haska ga wata kwan lafiya. Ramson. Haka. Idan kai ka dan sha wani abu kana da surutu sosai. Kana ji? Saboda kaza fa baya hana in sallah ta zo ko maulidi a yanka ta. A san da haka? A san da haka. Na zabe ka ne a cikin abokanai na baka wannan labarin dan kusancin mu da kai kuma dan muna tare ko yauci. Abin da ya dame ni si sa na goga ma. Idan wani ya ji wannan labarin daga bakin ka Allah sai ka dade baka fito ba. Ni wani zai sha jayin nan ta dalilin aba da Allah. Na goga maka ne. Inda nake samu nake dan ce aba da ya kake haka kai ma wa zai ji wannan? Kai dai ka sani ka fiye surutu. Da wasa wani ya ji wannan shayin wallahi sai babar ku te jinya. Ka fa abin da zai kai na fa in je mi wannan. Na goga ma saboda kaza. Kawai abin da bai min daɗi ba shi yasa kaji ina ta maimaita ma. Saboda kaza baya hana maulidi ya zo ko sallah a yanka ta. Ke Allah daga yau ki rika nesa da ni kin gane? Dama ni ba wani wada ne da mata ba. Kin gane ko daga yanzu dalla zuwa yan wasu lokuta ki dan ba mu space ki nesa da mu. Jiga kuma zuwa inda muke da ke ko za a yi baki. Kin gane? Ke yau fa hanya ba kyau fa. Wallahi na gaya miki duk komai ya ci wuta da cikin da wajen da hanya ba kyau ki ba hankali. Sai da sai. Ba ka ɗan rigan ba. Haka ma ka kusan mutuwa bare ka shagi wannan. Ɗan ragen mana aba kaka yawa ne. Babanku ya riga sai maka. Zan ware in za ka zo to in ba ka zo ba kai ta gajancewa. To gida ko hotel? Na hotel. Ɗaki a shirya da gubba. Ka ta wanda shi. Kaga iya cycle ko kaga ka san sana sai ne ma jahilci. Ya ɗan Allah ai za ta
100 ai ka gani yau na samu. Ya ne? Wai me ke faruwa ne yau din? Ke yau fa akwai matsala ba. Ai ke yau hanya ba kyau mutumin ne a kwazare yake wallahi. Bai dai na bi shi kawai. Ki bi shi ina ke? Kika sake ke bi shi? Kawai kake bi shi. Kawai shawara kenan nake gani. Ko? Ba ki ga yadda ya tashi ya fita a fusace ba ne? Kawai ga shishan nan ki dauka ina ki sha kawai. Shine. No. I'm coming to you. I'll make you wish you had never been born. Assalamu alaikum. Malam, ya kamata a bar addu'an nan haka a samu a kwanta a yi bacci. To Habiba, na iya tawa addu'ar. Ki ma sai ki zo ki taki. Insha Allah. Kakana har yanzu baka fito ka gaya min irin fansar da kake so ka ɗauka akan yarinyar nan ba. Do tunanin da ne da hukuncin da na da zan yi sai in ji bai ba. Ina ta dai tunani. Amma lalle abin da zan yi sai ya zama sun zaɓi da ma kashe su ne a lokacin da suka yi mu. Gaskiya ne. To, kafin ka gaya min nima akwai wani irin matakin wata irin ƙwarya-ƙwaryar mugunta da nake so mu ɗauka a matsayin sharar fage a kansu. Haka ne, hakan ya mun. Amma ita hukuncin da nake so ne wa yarinyar ba zan iya gaya maka ba. Soke. Wannan kuma ai kai kake da wuka kai kake da nama. Wallahi kakana duk irin matakin da kake jin za ka ɗauka a kanta ba zan hana ka ba. Ba don komai ba sai don ganin cewa kai ke da wuka kai ke da nama akan abin da kake ganin ya dace kai mata, saboda wulakancin da aka yi maka ba ƙaramin wulakanci ba ne. Na yafe maka duk irin matakin da za ka ɗauka a kanta, wallahi na yafe maka. Hakan ya mu. And I will prove that now your biological son IP. Na gode.
Allah ya maka albarka. Amen. Allah yi maka albarka. Amen. Kuma Allah yi maka albarka. Amen. Wallahi na yadda kai ɗana ne na halal. Babu abin da yake burge ni. Ka ɗauki dukkanin wata nasiha da nake maka. Kaga wannan abin da kake amsa addu'ar da nake maka dan bakin da talaka ma bai ji addu'ar da muke ballanta ne kyashi ya shiga zuciyarsa. Wannan ba abin da yake burge ni kamar wannan. Allah ya maka albarka. Amen. Ka bakin duniya wallahi baki ba zai kama ka ba. Duk wanda zai maka baki Allah ka fi karfinsa. Catherine ta kira ni daga London. Wai an aiko da kamfaninmu notice. Notice kuma? Na me? Na kamfanin nan ko a siyar da shi ko kuma a gyara shi ya ci gaba da aiki. Domin barin kamfani a haka ya bar mutane da dama babu aikin yi. Kaji masu yi don Allah. A nan sai a bar gini ya nashe sama da shekara 50, amma su can kaga ba zai taɓa yiwa ba. Ai su duk abin da zai kawo musu kuɗin shiga da fita da rage rashin aikin yi san ba sa wasa da shi. Yanzu ya kuke ganin za a yi? Ai Mamadu yadda kika ce haka za a yi. Ko a tada shi ko kuma a siyar ɗin. To ni in dai a yadda na gani ne kuma yadda nake so. Gara a sai da shi domin a yi amfani da kuɗin a zo a gina wani domin mu samar wa mutanenmu aikin yi. Amma mama ni a nawa ganin gaskiya na fi so a tare shi. Ni kuma a nawa ganin na fi son a sai da shi domin mu yi amfani da kuɗin wurin gina wani kamfanin a nan domin mu samar wa mutanenmu abin yi. Mama kenan. Mama ni kuma a nawa ganin gaskiya na fi so a tare shi. A tada shi? Ƙwarai kuwa. Ka san nawa za mu kashe wurin tada kamfani? Ha, ai ba zai wuce biliyan 2 ba ko? To me zai sa mu sa 2 biliyan a ƙasar wasu? Anya, ba ka da planin na komawa Ingila kuwa? Yaya Prince ba haka ba ne. Ka san da yake sun ba da notice, to idan aka ce za a sai da shi yanzu, darajarsa za ta karye. Amma idan ya zama na cewa manta da shi, muka zo za mu sai da shi, darajarsa za ta karu. Ni haka na gani amma ko? To shi kenan. Kin san da yake fil ɗinsa ne. Dole zai fi mu sanin sirrin abubuwa. Yanzu kai za ka shirya. Ka je ka dudduba in ya so sai mu ga nawa kuɗin zai ci. Yaya, Ingila a wannan lokacin sanyi? Ka fa san yadda muke da sanyi fa. Ai haka nan za ka je ka duba. Ka yi estimating ɗin kuɗin da zai ci. In ya so ita Catherine ɗin sai ta ƙarasa sauran. To shi kenan. Na zuwa. Bari in kira Usman in ji ko za mu sami visa. Ni kamfanin nan na Saudiya. In a so na nema. Gara a sai da shi domin mu dawo da shi nan mu samar wa mutanenmu abin yi. Mama wannan kamfanin na Saudiya, ai ba ƙaramin riba muke samu da shi ba. Idan aka ce za a sai da shi, ko kamfani nawa za a gina, ba za su iya kawo mana irin ribar da shi yake kawowa shi ɗaya ba. Yawwa, halau Usman. Salamu alaikum. Lafiya lau wallahi kwana biyu ba. Wallahi yanzu ma tafiya ce ta taso min cikin satin nan shine nace ko za a sami visa? Ya Ingila ne. Okay, to shikenan. Ina sauraron ka. Okay to. Nagode. Ai wannan kamfanin namu ba za mu taɓa wasa da shi ba domin duk kamfanin da baba ya bar mana babu kamfanin da yake kawo mana riba kuma muke ji da shi muke amfana saka masa. Dan mu ma mama wannan kamfanin sai dai mu mutu mu bar wa 'ya'yanmu ko kuwa. To shikenan. Allah ya ƙara sa musu albarka. Amin ya Allah. Mu'azzam,
kaga duniyan nan ba matabbata ba ce. Yau idan mu ne gobe ba mu ba ne. Sa'an nan ɗan adam ya kamata ya yi amfani da damarsa a lokacin da ya samu tun kafin ta kuɓuce masa. Gaskiya ne, amma yaya me yasa kullum sai ka min nasiha baka gajiyawa? Duk da ka san ni mutum ne mai jin magana, amma kullum sai kai ta maimaita. Tunatarwa ce kawai ƙanina. Ka san duk duniyan nan ba wanda nake so kamar ka. Har mama? Wa ya faɗa maka ina saka mama a cikin lissafi ko misali? Ai na ɗauka ni ne na farko, ita kuma mama sai ta zo a na biyu. To a wurinka dai ni zan iya zama na farko, ita sai ta zama na biyu. Allah Ubangiji ya baka haƙuri babban yaya, ni ban ce ba kafin ka zo ka sani a gaba kai taimun wata sabuwar nasiyar. Allah ya baka haƙuri. Haka ne. Wa alaikum salam. Mai martaba ne yake so ya gana da kai. Yana fada ne? A yana tura kansa. Domin da abinka babban yaya, dama mai martaba ya taɓa ganin ka a fada ne? Ai sai dai magana da kai ko a ɗaki ko kuma a tura kansa. Ko? Haka ne. To shi ne ai. To mu je ka raka ni. Kai kaɗai ya kira ba mu yi ba. Ka sani ko magana ce ta mai martaba da kuma mai jiran gado? To ka sani ko kai ne mai jiran gadon? Ka san muna namu ne, Allah na nashi. Allah kaɗai ya san me zai faru gobe. Babban yaya, dan Allah dan annabi kar kai mun mugun fata. Wannan sabgar ka ce. Yawa. Ta shikenan. Da lafiya. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Assalamu alaikum. Oh my God. Me faru? Haba Prince, ya za ka zo kuma babu sanarwa balle a sa maka wasu abubuwa. Babu komai. Karki da ba sai kin wani wahala. Yanzu Prince, tarbar ta ce wahala? Ya kamata ka san cewa duk abin da ne akan kafa ba zai zama wahala ba. Kana manta ba kai dan uwana ne. Haka ne. Ban manta ba. Amma fa ina tunawa da cewa ke ma fa gimbiya ce. Duk abin da ne akan ka ba zai zama wahala ba. Ka daina ma yin tunanin wani in dai har ina gaban ka. To babu wannan kalmar. Ya kamata kai ma ka sani. Na sani, amma dai ya kamata a san cewa shi mai daraja ne a ko'ina. Mai martaba yana turaka ne? Eh, yana turaka, ya yi wasu muhimman baƙi ne da suka zo masa, kuma zuwan na bazata, amma na san ba za su daɗe ba. Kafin lokacin, bari a kai maka drinks. Ba damuwa, amma dai bari in je in gaishe da umma. Sai dai kuma ya kamata ya san cewa na zo, don shi ne yasa a kirawo ni. A fito lafiya. Ba ni zuciyarki za ta sa na zama dangata. Karki kau da kanki. Amma ba ka daɗe a ciki. Wannan abin da kika sani, kin san dole Hajiya sai ta rike. Kai din ne akwai farin jini, dan ma ba ka son zuwa. Ba wai bana son zuwa bane. Kin san yanayin ayyuka na jama'a. Wannan shine abin da ke hana ni zumunci da ƴan uwa. Babu wani, ba fa ka son zumunci ya Prince. Ga ka da ɗan banzan yawo, idan ma mutum yana so ya zumunci a ina za a same ka. Gashi kai ba ka son chat, ka ce na yara ne. In an kira ka, ina zuwa zan kira, shikenan fa. Faiza, wace kika fara samun ido haka? Na fara dai nazarin ka. Nazari na? Awa, wato nazari na ma kike ke. Ya Prince, ka san fa na gama makaranta, kuma babu abin da nake
Menene aibuna don na ɓata lokaci akan nazarin yayana? So kake a tambaye ni wane ne yayana in kasa faɗa? To shikenan, wannan shine ya baki lasisin samun ido. Gaskiya Prince kai gaggawar janye wannan kalmar ta sa ido, in ba haka ba ni kam zan yi fushi. Idan ban yi sa ido a gurinka ba, ko kuma ban yi kalmar da za ka yabe ni ba, ai bai kamata ka kushe ni ba. Shikenan, ki haƙuri Gimbiya. Da Prince ni ko ina so in tambaye ka. Allah ya bani iko amsa miki. Me sauƙi ce? Ka ma sani. Yaushe za ka yi aure? Allah tanke ni. Mai martaba yana buƙatar ka. Okay, ina zuwa. Daga bani amsa ba ai. Kin san idan mai martaba ya kira ba a sauraron kowa sai an gama da shi. Da amsar ma ka bani da ta fi sauki. Don wannan kalaman da ka bani ya fi ma nauyi akan maganar da ka gaya mu. Tunda na riga na san shi. Wannan ya isa ki gane cewa ba ni da amsar baki a yanzu. Labarai da yawa suna zuwa mana kuma dukkansu masu daɗin shi. Bello ka yi ƙoƙari, ka yi namijin ƙoƙari domin kana ƙara wa masarautar nan kima da daraja. Iyayenmu da kakanninmu suna samun addu'a sanadinka. Allah ya taimake ka. Ai ina yin abin da ka koya min. Da ban taso na ga kana yi ba, da ba zan koya har na riga yi. Kayya Bello, abin da kake a yanzu ai ya fi abin da ka koya a wajena. Kai dai kawai ka ƙara himmatuwa wajen kyautatawa da nuna adalci a wajen mutane. Babu shakka wannan masarauta ta yi dace da magaji. Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara maka lafiya ranka ya daɗe. Ko da ina da ɗa namiji, Bello kai ka fi dacewa da wannan sarauta. Ba don ka yi ƙanƙanta ba lokacin da na rasa ɗan uwana. Da ita wannan sarauta ko riƙa maka ma ba zan yi. Haka Allah ya tsara. Dan na yi koyin yadda zan yi mulkin jama'a cikin hikima da adalci a wajenka. Masha Allah. Waɗannan takardun neman aiki ne na 'ya'yan talakawa, kuma dukkansu na riga na rubuta inda ya dace a kai. Ina so ka aika su kuma ka tuntube su saboda a samar wa yaran nan aikin da gaggawa. Allah ya taimake ka. Allah ya biya da gidan aljanna. Na gode, Allah ya maka albarka. Gaskiya ne, kuɗi sun cika, da haka komai ya yi. Gida ya zama na wake. Tabbas, hakika, ko a yanzu za ka iya zuwa ka ba wa 'yan haya notice, don yanzu ba ni da wani sauran abu da zan yi a wannan gida. Wannan ba abin da ya dame ka ba ne, kai dai ka damu da yadda za ka kashe kuɗinka. Haku, wannan gaskiya ne. Ya kamata in san abin da zan yi da waɗannan kuɗi nawa. Baka sani ba, akwai wani gidan idan kuna da bukata. A garin nan ni da mahaifina a sawana muna da gida ya fi guda 50 kuma duna siyarwa ne. Wannan ma na siya ne saboda wani dalili dattijo. To, Allah dai ya sa ba duba aka yi muku aka ce za a samu gwal a ƙasan gidan ban an haka.
ko haka ne ma ko ba haka bane ba ai bai kamata a ce hakan ya dame ka ba saboda ai na biya ka kuma masu shaidu sun saka hannu ga takarda ka na baka kuɗi. Wannan gaskiya ne. Kana da gaskiya. Ɗauki kuɗin ka zuba. Kai Abu Lakata, saurara. Ya dai kaka. Na bar bushe. Kyamo min shi. Auga. Ba auga kaka ya shigo. Sarki kaka ka iya abika. Tun ma makunshin cuta ya agaye ne da ganka a tunzire. Anan ka uwa ba ka hayyacin ka. Hauso kake in fita daga hayyacina ko in zauna a hayyacina? Ai gara fita daga lamari shine gadi zai wada. Faka. So nake ka ƙara rasa hayyacin ka. Dar kenan. Kowa nan gwaran ya babbaka kwakwalwarsa. Me yake faruwa din ma da jini? Gada za mu fita filleli. Zan tafi da ɗan gamba zan ba shi goge yanzu. A to a raba kowa ya siyo sabuwar caza Folocom original. Kowa ya caza kwakwalansa. Lalle kwakwalwa ta caji zan dawo nan da mintuna 30. Idan na fahimce ka yau kutun gusa bari kenan. Dar. An gashe ka kaka aljani. Ƙoƙarinka. Aikinka ƙoƙarinka. Dar. Ga ɗaka. Me zan da jewa kaka. Kai ɗan gambo. Duko mu je. Duko ka karɓo mana wariyanmu. Alabu da ka. Sarki ka ki abi ka lafiya kaka. Ku tale duk gajan da ido ko ku ja kan tashi. Wayo Allah mun shiga uku barayi malam. Ke dallayi wa mutane shiru uwar me za a sata a wannan gidan. Ai da barayi ne Habibu na da sauki akan waɗannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karbi duniya. Cibiyar karɓar magunguna. Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku. Hausawa suka ce idan ka ji wani baban zaba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura musamman abin da ya shafi matsala na masturbation wato istimna'i da dukkanin matsalolin da ya haifar wa dan adam. Kamar yadda jama'a suka sani wannan cibiya na da ofisoshi da dama a fadin Afirka kama daga kasar Ghana, Nigeria, Niger da kasar Kamaru har zuwa kasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunan mu a hannun jami'an mu da ke birnin Sabaha
da kuma Misrata. Insha Allahu abin da za ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka bada ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection. Kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauki da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta, lambobin da muka bada akan su ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshin mu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna kasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobin mu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar kasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin kankanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku yi tuntubar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah. Muna yi wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai bukata, domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya, da tsinkiyar mani ya hana mutum haihuwa, yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taba kwakwalwa ta dan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka dora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda, duk wata cutar da ke damun dan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su dora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai karfin su, ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Samunaka albishir, ranar 21 ga watan Memba zan zo cikin garin Samunaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Samunaka har na tsawon sati guda. Ranar 7 ga watan Disamba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange Marhaba Plaza na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru daidai ga dangi SKY Plaza Bene hawan farko shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Niger muna Maradi, za a same mu a Agadez, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntubar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allah za ku iya kira ku tuntubi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura sakonnin magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah. Alhamdulillah, sunana Malam Adam Annas, shugaban cibiyar bayar da magunguna ta Al-Khairat. Cibiyar Al-Khairat cibiya ce wacce take samarwa da al'umma da ingantattun magungunanta ta hanyar ilimi tare da kuma bincike akan larurori waɗanda suke damun al'umma. Magungunan cibiyar Al-Khairat magunguna ne waɗanda aka ƙara musu ƙarfi, wato tasiri ta hanyar tofi daga cikin ayoyi na Alƙur'ani mai tsarki. Hakan yasa zaka ga duk tsananin jinya idan aka yi amfani da magungunan cibiyar mu ta Al-Khairat, Allah maɗaukakin sarki yana biyan bukatun bayinsa, musamman waɗanda suke fama da larurori masu wahalar mara. Ina waɗanda suke fama da matsala na ciwon sanyin mara, wato toilet infection, sanyi mai sa ƙaiƙayi
ko sanyi mai fidda farin ruwa ko sanyi mai ɗauke sha'awa ko kuma sanyi mai sa ciwon mara a lokacin al'ada. Haka zalika wannan cibiya ta mai albarka muna taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, wato biya wa kansu bukata ta hanyar wasa da al'aurarsu, wadda hakan yakan haifar da matsaloli masu tarin yawa kamar yawan mantuwa, yawan ciwon baya, tsinkewar ruwan mani, kankancewar al'aura da ma matsala na rashin haihuwa. Haka zalika wannan cibiya mai albarka muna ba da magani akan kowace irin jinya da take cikin jini ko wacce ta shafi kashi da jijiya. Haka zalika muna ba da ingantattun magungunan kuma ana warkewa ga baki ɗaya daga cutar HIV, sickle cell diseases, hepatitis A, B and C, har ma da ciwon koda. Haka zalika muna taimakawa ga waɗanda suke fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri. Bayan haka wannan cibiya mai albarka tana taimakawa al'umma ta hanyar biyan kuɗin magani kaɗan, wato da sauƙi, tare da kuma ba su ingantattun magunguna akan larurarsu. Kuma wannan cibiya ta mai albarka muna da babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano a nan unguwa Uku Titiyan Awaki, ko kuma ofishinmu da ke cikin garin Maiduguri a nan bakin kasuwa, ko kuma ofishinmu da ke nan cikin garin Bauchi a nan bakin kura bayan gidan Isiyaka da garin, ko kuma a tuntuɓe mu akan waɗannan lambobin waya da ake gani, ko kuma duk mai buƙatar maganin mu mukan iya aika sakon magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Ji ana ta don a gari, ni ba san wanne ne don nan ba fa. Kana Kano baka san waye don ba? Ba san waye don ba. Kawata kin ga wani gaye kuwa? Ga kyau ga kuɗi, ga jiji da kai. Sometimes people get blinded by abin duniya da duk kyautatawa da zaka musu ba za su taba ganewa ba. Well, kamar yadda ka sani, ka san Hausawa suna cewa idan hasken rana ya fito, tafin hannu baya iya kulle shi. Kai ni? An kaka ne ya zaga. Na je Czechoslovakia. Akwai wani gari da ake kiransa Kurkum. Ina ga lokaci yayi da zamu sabbin abokai. Abdul ba ƙarya, ka ci banza Abdul. Who are you? Hi, Don. What happens when rejection influences tension, confusion, aggression, and impression that leads to conjugal temptation? Gidan yawa. Kar fa ka ce kai ma kana ɗaya daga cikin mazan nan masu tsoron mata. Ba tsoron mata nake ba. Zan iya rasa kowa in jure, amma Jidda ba zan iya rasa ki in jure ba. Yayi me yasa to ba za ka samu Abba ka faɗa masa cewa kana sona ba? Zuciyar Jidda bata amince da ni bane. Jidda mutuniyar kirki ce. Dai ina makauniya kana ganin ba zan san ko kuka kake ko ba kuka kake yi ba? Ki taina kiran ka kira makauniya. Ka bani kawai in kira kaina makauniya. The only yardstick used in measuring the prosperity of a large family is not by the presence of a wealthy millionaire in the family, but by the absence of poverty in the family. Temple Films Productions storms in with an unusual Gidan Yawa. Ko me kake bukata daga gurina ina yi maka? To menene matsalarka? Babban matsala ta ita ce mijin ke sake ki ne yin aure ki. Ban auren mashi da ita dan ya ta kamun ya ba. Ta dawo gida ina da wurin zama, ina da dakuna. Falala, ai dan uwana ne, kuma zumuncin nace ba dole bane na fasa. Ba na yi. Ni kuke zargi da fasikanci? Babu tabbas. Aljanna ki tana karkashin kafata. To idan kai ne mai aljannan da wutan, sai ka zaba ɗaya ka saka ni a ciki. Tabbas Faisal baya cikin zuciyata. Duk abin da ya biyo baya, zaki kuka da kanki. Gidan Yawa. Wallahi, in na sake ganin ka zo zance wurin babarmu. Alaƙar da ke tsakanin ni da mahaifiyarka ba wani abu bane. Ba wata alfarma da talaka zai yi wa mai kuɗi. Wallahi yayi idan Abba ya bari ya aure ta mu kanmu mai shiga uku. Domin sai ta shafa mana wannan tsinanan talaucin da ta gada a gurin ubanta. Dala gafara cin rufa mutane baki munafika banza munafika hofi. Fidi ba fa ita miki wannan laifin ba. Ba ita ta mun laifi ba ko? Dole ne in kashe shi. Domin idan ban kashe shi ba, asirina zai tonu. Idan kuma na bar shi a raye, shi ma asirina zai tonu. Director Nasiru Alkoki. Gidan Yawa. Shiri ne mai dogon zango da zai rika zuwa muku a tashar Gidan Yawa TV da ke kan YouTube channel tun daga ranar 20 ga watan 11 na shekara ta 2023. Kawai ku yi subscribing Gidan Yawa TV.
Rabu Master. Eddie Music Studio.